shin kun lura da cewa wahabiyawa na yada abubuwan sharri game da shi'a kamar irin su jahilci ƙarya la'ance-la'ance da kuma kidahumanci to waɗannan abubuwan dai ba bakin abu bane domin an riga an san su a sarari sai dai akwai waɗansu manyan malamai da suke ikirarin cewa su ƴan shi'a ne amma suna yada irin waɗannan abubuwan da masu tsauraran ra'ayin wahabiyanci ke yi da sunan shi'a bugu da ƙari akwai miyagun mutane da ke yi wa mazhabar shi'a mummunan fassara irin waɗannan mutane ne wahabiyawa ke nunawa a matsayin misali wajen kafa hujja a yakar shi'anci da suke yi musamman idan suka tashi ɗiban mutane a ƙungiyoyi irin su Daesh a bisa gaskiya inda ni dan ahlus sunna ne aka nuna min bidiyon wani malamin shi'a yana zagin matar manzon Allah kuma aka tabbatar min da cewa duk haka ƴan shi'a suke to ba makawa zan ji cewa ina son in kashe shi don ba dole bane ni in fahimci cewa masu yin wannan aika-aikan wasu tsirarun wawaye ne da ake yin amfani da su wajen cusa gaba da kiyayya a cikin al'umma to su waye mutanen nan Mustafa Shirazi Yasir Habib Imam Tauhidi da Ali Yali duk cikarsu suna da alaka da wani wanda zan bayyana muku sunan shi a ƙarshen bidiyon nan amma dai a yanzu bari na kira shi da mutum mara suna da farko dai shi Mustafa Shirazi dan uwa ne ga wannan mutumin mara suna waɗannan batattun malaman sun iya yin shiga da sifata kansu da masu tsoron Allah bismillahir rahmanir rahim kana ganin su zaka ce kai masha Allah to bari mu ji yadda ɗaya daga cikin su ke kiran Sayyid Hamna'i mushriki mai bautan wannan Allah hisdin kan wahdatul mawjud wa kan anzal anwa'il mulhidin wannan miyagun mutanen suna farawa ne da yawan annabi da iyalan gidansa salati sannan kuma su la'anci Sayyid Hamna'i Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad اللهم لعن الخامنئي اول وجه كما يكرى ايات الله بهجتي ده مشركي محمد تقي بهجه اي كان مرتدا فطريا عن ديانه الاسلام وركو جي وجن ده يكي كيران ايات الله فضل الله ده فضل الشيطان متى فضل الشيطان سي كما ياسر حبيب اي يانزو هكا وادنن متانن سن بودا تشر تلفزيون ا لندن سنا فادين مياغون ابوبوا game da sahabbai da matan manzon Allah ku yi hakuri da yadda muke lalata abubuwa marasa daɗi da waɗannan miyagun mutane ke faɗi da yawun shi'a amma dai dole ne mu bayyana abubuwan kamar yadda suke faɗi saboda akwai ƴan shi'a da sunna da dama da ba su san irin rikicin da waɗannan miyagun mutane ke haddasawa ba yana aibata Aisha matar manzon Allah da aikata zina mudanatun min fawqi sab'i samawat fajira kanat khabitha kanat safila kanat har wala yau yana danganta khalifofi da yilduwadi Umar ibn al-Khattab mathalan alladhi tasamma bi hadha al-ism wa radiya bihi kana la raib minkum kuma bayani yake yi sosai game da hakan har da sharhi idan wani ya faɗi irin wannan magana akan Imam Ali tabbas ranka zai baci ko tabbas na san zai baci zaka tsane su ko kuma ma ka ji har kana son ka kashe su ko to da irin wannan ake tsaurara ra'ayin mutane har ta kai ga an sanya su shiga cikin kungiyoyi irin su Daesh da haka kuma ake kirkirin kungiyoyin ta'addanci waɗanda kungiyoyi ne na ahlus sunnah da Amurka ke tallafa musu da kuɗi kamar Daesh su ma waɗannan da ke kiran kansu ƴan shi'a suna samun tallafin kuɗi da kuma gindin zama a haɗaɗɗiyar daular Burtaniya shi yasa Sayyid Hamna'i ya ce bamu yarda da waɗannan ƴan shi'an da London ke tallafa musu ba bamu kuma yarda da ƴan ahlus sunnah da Amurka da Isra'ila ke goyon baya ba wanda hakan na nufin ba ma kallon su a matsayin musulmi ميتا كوواتش فسكا وكاللي يندي ياسر حبيب كي يبن سروني ير انجلا بأمر من ملكة بريطانيا الله يعزها ملكة بريطانيا الله يعزها ساكر تنبنزا هذا كيدا يعني أهل السنة دكي خمس سلواتي دكاراتم القرآني دكيرما ممنزان الله دكوما يكيرما مخليفو في النمو دا أكو بيداتي با amma sanya albarka ga sarauniyar da ta kona Iraki ta kashe kananan yaran da ba su da laifin komai hakan abu ne mai kyau a wajen su yanzu dai kun ga ɗaya daga cikin dalilan wanzuwan irin waɗannan mutane waɗanda ba su da wata manufa illa ta bata shi'anci saboda irin waɗannan dalilai ne Hussein Shirazi dan malami mara suna kwanakin baya jami'an tsaron ƙasar Iran suka kama shi haƙƙin duk wani musulmi ne ya goyi bayan tsarin musulunci wanda aka gina shi bisa karantarwa alkur'ani da hadisai amma ina shi wannan mutumin Hussein Shirazi ya je yana danganta Sayyid Hamna'i da Fir'auna kuma yana furta kalamai marasa kyau game da Iran wanda ba wanda zai amfana da yin haka sai Amerika, Ingila da Isra'ila ƙarin abin bakin ciki game da wannan shine yana yada waɗannan maganganu nasa ne da ke yi wa haɗin kan musulmi zagon ƙasa cikin harshen Larabci wanda hakan na iya sa Larabawa ƴan ahlus sunna su ce kalli yadda wannan dan shi'an Iran din ke tsinewa mutanen da muke kauna da girmamawa gaskiya Iran muguwar ƙasa ce mu je kawai mu nemo tallafi daga ƙasar Saudiya mu shiga kungiyar Daesh don mu yaki ƙasar ƴan shi'a kafirai sai kuma tauhidi kai tauhidi
lalle ba ka jin magana tauhidi. Kun gani shi tauhidi ya kasance dalibin ilimi ne a nan birnin Qum. Na samu daman tattaunawa da tsofaffin abokansa ai. Shin wai me yasa kake jin kaman ka san komai ne? A cewar Wikipedia, shekarunsa 34 ne. Sai kwatsam malami mara suna yana dashi Imam Aqum a shekarar 2010. A wani hira da aka yi da shi ya ce ya samu digiri na farko da na biyu a sha'anin addini daga Jami'ar Al-Mustafa. San babu kanshin gaskiya a cikinsa. A cewar Jami'ar Al-Mustafa, sai mutum ya shekara 5 zuwa 6 yake samun takardar digiri ta BA. Amma ai kai baka kai waɗannan shekarun ba. Bari mu ga abin da Jami'ar Al-Mustafa ta faɗi game da shi. Wannan mutumin da ake magana ya yi karatun sharin fagen karatun musulunci ne tare da koyon harshen Farsi daga 2009 zuwa 2011, kuma ya samu takardar kammala waɗannan kwasa-kwasan. Don haka na san abin da wannan ke nufi kamar yadda abokan karatuna suka sani. Karatun sharin fage ne fa kawai a koyar da kai harshen Farsi da kuma bayani akan abubuwan da kake shirin fara karantawa a Hausa. Baka ma fa fara karatun digiri ba, amma kaje kana cewa kai mai digiri na biyu ne. A ina ake yin haka? Wasikar ta ci gaba kamar haka. Misali, akari da cewa ya shafa sama da shekara ɗaya a Hausa ba wani ci gaba da aka samu duk da irin gargadi da bayanai da aka yi ta yi game da shi. Don haka sai aka sa masa tsama, inda daga bisani aka kore shi a 2012. Don haka wannan mutumin bai da shaidar digiri ko wani takarda mai dauke da sunansa, kuma Jami'ar Al-Mustafa bata tabbatar da wani abu mai kama da wannan game da shi ba. Kana gabatar da kanka a matsayin mutumin da ke da ikon yin magana game da abubuwa da dama da baka da ilimi a kansu. Haba tauhidi. Tauhidin da ya kasa kammala karatun Hausa a yanzu ya zama malamin Hausa. Masha Allah. Shin waye ke zuwa wurin sa karatun? Su waye ke gayyatar sa yi magana? A ina tauhidi ya samu rawaninsa? Tabbas kai baka cancanci koyar da sha'anin addini ba kamar sauran waɗanda kuke aiki tare. Akalla za a iya cewa su sun danyi karatu, domin za a iya cewa sun fahimci nahawul larabci yadda ya kamata, kuma dai suna da ɗan ilimi. Kun ga kenan su ne ƙwararrun maɓarrata. Me zai hana ka bar musu aikin ka kama bakinka kai shiru? Wai me kai ne har kake samun daman ganawa da 'yan jaridu? Dole ya zama akwai abin da ka yi da ya sa kafofin yaɗa labarai ke karɓan ka hannu bibbiyu. Me kai ne haka? Tauhidi na gabatar da kansa a matsayin wani jagoran musulunci mai son zaman lafiya. Wato yana ƙoƙarin nuna cewa Wahabiyawa masu kafirta mutane ba mutanen kirki ba ne. Mun san da cewa Wahabiyawa ba mutane ne na gari ba. Sa'annan sai ya ce, ni musulmi ne mai son zaman lafiya, kuma duk miyagun musulmi na amfani ne da littattafan sunna. Sahih al-Bukhari. That should unban it and it should be illegal to have this book. Yana rura wutar fitina cewa duk 'yan ahlus sunna masu kafirta mutane ne. Tauhidi ya bayyana cewa yana gane dan ta'adda idan ya gan shi. Share the mustache, grow the beard, messy beard, stop using deodorant, no more music, they change their ringtone, and they start wearing completely Arabic dresses everywhere they go. Wato abin da yake yi ba komai bane illa baiwa makiya addinin musulunci damar tabbatar da sharrorin da suke yi wa musulunci, na cewa addinin ta'addanci da tashin hankali ne. Sai kawai ya fito ya ce, abubuwan ɓatanci da makiya addinin musulunci ke faɗi gaskiya ne, ni imam ne kuma na karanta. Sai kawai su makiya addinin su ce, sannu da aiki tauhidi. Ka cancanci ƙarin matsayi, tamkar a ce rahibin Yahudi ne ya shiga cikin Jamusawa ya ce, kai duk miyagun abubuwan da kuke faɗi game da mu Yahudawa gaskiya ne, mu marowata ne kuma muna lalata ƙananan yara. Daga nan sai a juyo a ce masa, rahibin kirki, ga ƙarin girma. Makiya addinin musulunci na cewa musulunci ya kafu ne da ƙarfin takobi. Sai ga tauhidi ya zo ya tabbatar musu da hakan. Islam spread from Saudi Arabia down to Indonesia and Bosnia, all spread by the sword. We had many wars and for the past 1400 years we have had a religion of war. Abin bakin ciki shine yana kallon kansa a matsayin wani wanda ya karanci littafi dalla-dalla, don haka yana da ikon tabbatar da cewa waɗannan littattafan su ne matsalar. This book is danger. Nobody should read these books. They brainwash. Su kuma kafofin yaɗa labarai sai su ƙara gishiri su cusa tsoro a zukatan mutane cewa 'yan ta'adda na shirin afka muku, kuma musulunci na ƙoƙarin mamaye ku da sauransu. Sai tauhidi ya zo ya ce, lallai haka ne, ku amince da ni musulmin ƙwarai ne, ba zan haince ku ba. So we're being infested by radical clerics here in Australia. Yes, clerics and followers as well. And I've said this to many government authorities and I'd like to show you something. I bought this 2 days ago from a shop within Melbourne. This is Al-Qaeda's flag. These are stickers that are being sold for a few dollars. They have them on their windscreens, they have them everywhere. Yana kallon kansa a matsayin mutumin da yake da zurfin ilimi, don haka yana bankaɗo maƙarƙashiyar musulmi. Expose their intentions to create a caliphate within Australia.
I am considered a fake because I condemn terrorism. I'm considered a fake because I respect Queen Elizabeth. I'm considered a fake because I reject Sharia law and live by the Australian law. I'm considered a fake because I would die for Australia. I'm considered a fake because I want an Islam that is compatible with the West. Lallai ka cancanci san bada tauhidi. Sai kuma Aliyari, kun san daga ina yake wa'azi? San Diego, California, kuma yana yin irin abin da sauran ke yi ne. Yana la'antar waɗannan mutanen da ƴan Ahlus Sunna ke girmamawa, kamar irin su Umar da Abubakar, kuma yana ƙoƙarin bayyana cewa Jamhuriyar Musulunci ta Iran makaryaciya ce. Don haka sai suka buɗe tashoshin talabijin domin ci gaba da yaɗa irin waɗannan abubuwan. Ɗaya daga cikin su ne shi, amma baya so ya bayyana. Waɗannan mutanen suna da alaƙa ta hanyoyi daban-daban da malami mara suna. Waye shi? Ba kowa bane illa Sadiq Shirazi, wanda mabiyansa ke kiransa da mai girma Ayatullah Sadiq Shirazi. Ga Yasir Habib nan na bayani akan yadda yake girmama Sadiq Shirazi. Our great scholar Ayatullah Sayyid Sadiq Shirazi said clearly it is mustahab. Ga tauhidin nan na fadin yadda yake masa da'a. Ga sha'anan yana sumbantar kafarsa. Mustafa Shirazi, ɗan uwan Sadiq Shirazi ne. Yasir Habib na ɗaya daga cikin ɗalibansa, kuma babu ɗaya daga cikin malaman nan da ke wakiltan wasu majmu'a na 'yan Shi'a. Kawai dai ƙida Humaini, kuma za ka iya duba irin kalaman da suke yi, irin su Ali Yadi, yadda suke yin magana idan an zo batun haɗin kai a cikin al'umma, yadda suke yin magana akan wasu mazhabobi da kuma ƙiyar da suke nuna ma sauran ɓangarori game da walayatul faqih. Shin a ina ne suka samo irin wannan tunanin? A wajen Sadiq Shirazi ne. Wasu za su iya zuwa su ce bai kamata ka ce haka ba. Shi marji'i ne. Kafin ka zama marji'i dole ka samu ilimi. Amma 'yan uwa ku fahimta, akwai bambanci tsakanin zama mai ilimi da kuma zama mai aikata addini da gaskiya. Mutum zai iya zama a tafarkin gaskiya ba tare da ya tara ilimi mai yawa ba, har ya samu shiga aljanna. Wani zai iya tattara duk ilimomin duniyan nan, amma kuma yana kan ɓata ne, kuma har ya shiga wuta. Shaidan ma ai yana da tarin ilimi. Ku yi nazari a kai mana, inda a ce ni shaidan ne kuma ina sha'awar in batar da mutane, to babu shakka marji'i zan zama. Saboda wannan ita ce hanya mafi sauki wajen batar da mutane ba tare da ɓata lokaci ba. Wani na iya cewa, wace hujja kake da shi da zaka ce Sadiq Shirazi yana kan gaskiya ne ko ɓata? Tambaya ce mai kyau. Ina tabbatar maka da cewa kafin na zo na gabatar da wannan jawabin, ƙungiyarmu ta bincike da ni kaina mun je wurin manyan malaman Hausa a nan birnin Ƙum mai tsarki. Muka gudanar da bincike mai zurfin gaske don mu samu yaƙini akan abubuwan da muke faɗi. Kuma bayan kammala binciken ne muka zo nan muna gabatar muku da wannan bayanin cewa tabbas akwai gurɓatattun maraja'ai a cikinmu. 'Yan uwana maza da mata, wannan ba sabon abu ba ne. Ku duba tarihin Musulunci. Yawancin manyan masu ilimi da suka ɓace, ko dai ya zama sun ruɗe ne, ko kuma ya zama sun miƙa wuya ga maƙiya addinin Musulunci da gangar, sai ya zama sun kauce daga tafarkin gaskiya. Yana faruwa, hakan ba baƙon abu ba ne. Na san wannan zai ɗanyi wuyan fahimta ga masu sauraro, amma ba ka ganin yanzu lokaci ya yi da za mu farka mu fahimci cewa bayyanar Imam Mahdi lallai ya kusa? Kuma yanzu haka muna cikin wannan lokacin da aka ce ne na fitintinu da ruɗani? A wannan lokaci namu, kasancewa akan tafarkin gaskiya na da wahalan gaske. Shin wanne ne tafarkin manzon Allah, wanne ne na maƙiyinsa Abu Jahal? Wanne ne tafarkin Imam Ali, kuma wanne ne tafarkin Khawarijawa? Wanne ne tafarkin Imam Hassan, wanne ne kuma tafarkin Muawiya? Wanne ne tafarkin Imam Hussein, wanne ne tafarkin Yazid? A wannan duniyan tamu, wani tafarki ne na Imam Mahdi? Amsa ita ce tafarkin adalci da juriya, tafarkin daidaito da martabar juna, tafarkin ƴan uwantaka da kuma jajircewa akan maƙiya addinin Musulunci. Wannan shine tafarkin hankali da gaskiya da Sayyid Khamenei ke jagoranta. Sayyid Khamenei na cewa muna alfahari da kasance